Dandalin matasa shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasararsu a bangaren rayuwa a Afirka TV3. To masu kallon mu barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirin dandalin matasa wanda muke tattaunawa da wayannan zaratan matasa game da yadda mutum zai taimaki kasuwanci shi ya zamanantar da kasuwancin ta hanyar yin amfani da social media ba kawai ta zamanto mana kafa bata lokaci da halaka kuɗi ba tare da sun dawo da ba tare da kuɗin nan sun dawo ba. To Malam Saifullahi ɗazu ka yi mana bayani game da yadda za ka iya amfani da ita wannan social media amma fa hakan zai faru bayan ka zamanantar da kanka ka zamanantar da ita sai ta taimake ka a kasuwa. To yanzu abu na gaba da muke so mu ji, to ita wannan social media za ka iya amfani da ita wajen fara kasuwanci baka da kuɗi? To kafin mu ji amsa bara mu ji ga waya nan daga Malam Ali daga jihar Yobe. Malam Ali barka da zuwa shirin dandalin matasa. Alhamdulillah Malam Ali, to kaji batun da muke tattauna a kai? To Malam Ali wace gudunmawa za ka ba mu? Malam Ali kana tare da mu? Na'am? Malam Ali abin da yasa baka jin mu ne kana jin mu ta talabijin, da zaka dan koma gefe ka dinga jin mu ta wayar da kake kira zai zama mun fahimci juna. Hello Malam Ali. Malam Ali kana ji na? To wannan da fatan masu kallo idan mutum ya kira zai nesa da akwatin talabijin din shi ko kuma ya sauke sautin yanda za mu iya jin juna ta cikin sauki. To Malam Saifullahi ka ji tambayar da na yi ta yanda mutum zai iya fara kasuwanci ba tare da yana da wani jari a hannun shi wata wannan social media din. So gaskiya ne in aka ce mutum zai fara sana'a ba tare da jari ba dole wani mutum zai ji cewar wannan kalar sana'a ce, ai babu wata sana'a wacce za a ce ba za ka fara ta baka da jari ba zai yiwu ba. To akwai abin da yake ba an ce kawai baka da jari, jarinka wannan dai wayar taka da kake shiga da ita din ita ce jarinka, wacce kake bata lokacin ita ce jarinka. Mu anan kawai iyakaci mu gaya maka akwai hanyoyi wanda suke idan kana son za ka yi sana'a baka da jari a wannan mutanen da kake ganin su. Daman kamar magana da muka yi a baya ta zamani. Waya nan tana kara shigowa. Assalamu alaikum. Barka da zuwa Afirka TV3. Hello Malam, kana tare da mu? Yau wato da wa muke tare kuma daga ina? To Malam Ali wace gudunmawa za ka ba mu a wannan shirin? Na'am. Malam Ali da alamu dai Malam Ali har yanzu kana jin mu ta talabijin ne. In za ka kira mu ko kuma da kai da sauran masu kallo mutum ya saurare mu ta waya ba ta talabijin ba, saboda zai zamanto tsakanin wayarka da talabijin ana dan samun wasu sakanni, to sai wannan yasa ba za mu dinga jin juna ba. In na gaya maka magana kafin ta zo gurinka sai ta dauki wasu sakanni, sai ya zamanto ba za mu dinga jin abin da kake faɗa ba. To Malam Saifullahi kana mana jawabi. So idan kana so zaka fara sana'a a social media baka da jari, farko abin da zaka yi mutanen da kake tare da su ba za a rasa ka da wani wanda yake wata sana'a ba wanda yake za ka iya karɓar kayayyakinsa ka siyar, tunda ya kasa ne daman shi ma so yake siya amma talla za ka yi masa. Ka zo da in ba ka da waya za ka iya samun abokananka wanda wayarsa ta fi taka kyau, sai ka ce taimaka ɗan ɗaɗɗaukan mun hotunan wannan kayayyakin sai ya tura maka a wayarka, sai ka yi amfani da shi wajen ka tallata shi. Za ka samu da mutum ɗaya kake da shi kake karɓar kaya a wajensa,
idan ya zama na kaga cewar wannan kayan ka fara sai da shi sai kaga wani kuma ga wani abu, sai ka duba waye zai iya baka kaya wanda yake mutum da ya rashin yadda yanayin yadda ai ba za ka je haka nan dan bani kayan ka in je in dora in yi tallawa ai kaza za ka fara da wannan dai mutanen da suke tare da kai ne. In ka fara shi za ka zo ka karbi kaya su baka farashi a farashin sari yadda ake bawa kowa, za ka zo ka je ka dora in ka siyar kayan yana sto ɗinsu kai kuma za ka zo ka siyar ka je ka karba ka je ka kai. Yanzu an samu wani ci gaba, akwai masu delivery wanda za ka nemo, akwai waya, kaga wani ya ƙara cin abinci a cikin abin kenan ba ma kai kaɗai ba, abu ɗaya ne za a siyar amma kai ka ƙaru kuma ga wani masu mashina 'yan saƙo sun ƙaru su ma sun ƙaru, kaga an samu wata hanyoyi biyu kenan wanda suke kowa zai ƙaru wanda zai samu wannan. Kamar misali da nake so in gaya maka, a yau din nan akwai wani abokina da na haɗa shi da wani a kasuwa yana sai da takalma, shi to a taimaka mai da product a turo mai a waya, ana tura masa ya talla, yau takalma biyu ya je ya siyar da su, dan delivery an bashi 500 ya samu 1000 misali na yi maka. To kaga abin ya zama cewar inda ya tsaya ya ji kunya ko nauyi ko zuwa ya tambayi a taimaka masa ya yi tallan, ba zai kai shi da wanda yake, wanda ko da kana da jari in baka yi tallata kasuwancinka ba baka je inda za a siyar ba. Yanzu kamar kana zaka sai da waya, ai ga wannan kasuwa ta Farm Center sai ka tafi kwanar dawaki can ka ce kai anan zaka sai da wayarka, kana tunanin me zai faru? Kaga ba za ka mutu ba da ka je wajen da zaka siyar ba, ba za su je ma sai da wayoyi kake yi ba. To shi haka yake, don haka a social media akwai abin da yake mutane, guri ne na mutane bila adadin, wani kaza yake so wani kaza yake so, kai ne zaka zo ka nemo wa za ka samu ya iya baka kayan. Muna da yawa wanda suke in ka nema din za a baka, ka siyar ka kawo kai ma ka ya samu nashi. Mata ma gashi nan muna ganin ha'awa da suke talla, za a yi tallan zobo, alewan madara kuma za a zo a kawo maka. Kaga duk wannan hanya ce wacce take wani da kai irin wannan abun yake sa wasu suke samun kaimi. Wani yana yi bai tunanin zai iya ba, amma an gaya masa sai ya ce ai daman zai iya kenan. To shi yasa in ka gwada din zaka yadda cewar abin haka yake. Dan haka kaga ka fara shi da zero, tunda ana maganar kaga ko da jarin 20,000 ka saka duk zero ne, saboda misali in sana'a za ka kama shago, za ka zuba jari, za ka gyara, yauwa duk ba zai ba. To don haka shagonsa wayarka shine wannan, kaga wata hanya ce mun same ta wacce take ni ina ganin mutane da yawa in suka gwada ta, in ka gwada tunda kullum wuni kake akai kana shiga kana hawa. Sannan kuma akwai wasu wannan da Facebook ya ƙara bayarwa, wanda ni kaina ban ma daɗe da gwada amfani da shi ba, marketplace. Akwai kasuwa da Facebook ta ƙara kawowa, ya wuce ma ba akwai in kana sana'a, shi ma kamar yadda na gaya ma mai Facebook sana'a yake yi. In kana ɗorawa mutum 1 2 3 suna gani, akwai inda za ka yi kai promoting ɗinsa ka biya 700 a rana ɗaya, mutum 1000 za su ga wannan abu tallan da kai. To amma kila baka siyar ba, kaga tunda baka siyar ba zai yi ka kashe wannan kuɗin ba, sai ka fara shi ta hanya dai ta masu saukin da mutanen ka za su siya. To yanzu Facebook sai suka yi wani marketplace da ake kiransa, wanda in ka shiga ya baka dama zaka sa sunan kalar product da ka dora, kayan da ka dora, zaka saka kudinsa, zaka saka address ɗinka, akwai guri da zaka ɗan yi ɗan bayanai na wani inganci na wannan abun, zaka ɗauko hotunan su a maimakon za ka sassaka hotunansu da yawa. In ka saka Facebook ce za ta yi maka wannan talla, a rana ɗaya mutane za su yi ta talla, za su yi ta, domin na gwada na gani, za su yi ta tambaya ka, za su yi ta tambayar ka, wanda yake a kasuwa idan ka je kasuwa ko ba a siya ban aka taya za ka ringa jin daɗi. To za a yi ta tayawa, a masu tayawan nan za ka samu ka sai da kasuwar ka. Masu kallon mu da sauraron mu, in dai mutum yana kasuwa yana social media, ya je ya duba marketplace ya gwada, ya biya gani, insha Allahu zai ji daɗi, zai ga me ake nufi. Saboda yawa muna godiya Malam Awwal game da batun nan da muke yi. Akwai kuma 'yan kasuwar boge a ciki, irin wanda zaka ga su kuma sun bude kila application ne, kila wata manhaja ce da kamar yadda ake faɗa da Hausa, su kuma 'yan gada zare ne, su ma dai duk da sunan kasuwancin ake,
mun ji yanda mutum zai ci riba, to wannan kuma gaskiya sau da yawa inda muka ga suna yi da yawa asara ake. Ban san karin bayanin da za ka yi mana akan wannan kasuwar ta gadar zare ba. To wannan dai kasuwa ta gadar zare da mutane suke bubbuɗe su, zan iya cewa da so samu ne a na bangaren sai dai ku bani wasu lokuta daɗi wannan kasuwar gadar zaren. To amma dai a gurguje zan ba da bayanai akan yadda mutane za su iya kare kansu da ɗan abubuwa. Shi wannan mutumin da zai je haɗa maka wannan kasuwa ta gadar zare, abin da ya yi ka kasa yi, abin da nake nufi abin da ya ka kasa yi, shi wani dogon nazari ya yi, da iya wannan dogon nazarin sai ya ga me zai iya cimma a nan gaba zuwa wasu lokuta. Sau da ka tambaye shi ba rana ɗaya iya gama wannan al'amarin ba. Su ne mutane da ake kira, wasu daga cikin su akwai developers, software engineers, ga su na iri-iri. In ka tuntuɓe shi adadin kwanakin da aka yi kafin a yi wannan gadar zaren, ana kera wannan gadar zaren, zaka sha mamaki. Wani kuma wanda ba zai iya da kansa ba yana da kwakwalwar da zai iya tunanin ayi abu mai kama da kaza, amma zai biya kuɗi masu kyau, manyan kuɗaɗe domin a shimfiɗa mai wannan gadar zaren. In aka shimfiɗa mai wannan gadar zare, kai da karan kanka zaka biyo hanyar, zaka biyo wannan al'amarin, wanda kuma kai a karan kanka ka san cewa wannan al'amarin fa akwai wani shakku a cikinsa, saboda abu ne wanda za ka ga bai yi kama da gaske ba. Magana ake ta kuɗi yanzu kamar magana da na riga na yi a baya, dare daya Allah kan yi bature. Yau dare daya Allah kan yi bature, kowa burinsa kenan yanzu. Yau kai ne Malam Rabi kana da naira 50,000 ɗinka, ba za ka iya mai da ita cikin shagonin da ka fara kasuwanci ba, ba kuma za ka iya fara sabon kasuwanci da ita ba, wanda kuma akwai kasuwanci da za ka iya fara yin shi da 50,000. Gaskiya ne. Sai mutum ya ji cewa akwai wani mutum yana nan, shi kawai ka bashi wannan 50,000 din, shi ya san yadda zai da ita. Gobe idan ka dawo zai baka naira 50,000, jibi idan ka dawo zai kara mata 50, gata idan ka dawo zaka ji kudin kai ai gaba ɗaya wannan ka zama dangote. To waɗannan abubuwa da mutane suke hangowa, waɗanda su ne kurakura. Kai karan kan kana buƙatar kai hangen nesa, ka shimfiɗa kanka wani plan na ya za ka cimma moriyar wani abu, sai ka bi shi a sannu ka yi haƙuri. Haka kasuwanci ki sai ka mai haƙuri. Gaskiya ne. Babu dalilin zai sa rana ɗaya. Kamar yadda muke magana cewa zaka iya samu abokanai 5,000 a Facebook, ba za su samu rana ɗaya ba. Gaskiya ne. Ka ta tura sakon wani na kallo sai ya kyale ka, ba zai karɓa. Wai ma kana sa zai yau wani kuma zai je ma soke removing, zai cire ka kawai daga cikin lissafi. Amma ka daina turawa, za ka ƙara tura ne. To haka ita ma kasuwa. Haka za ga yau mutum ya waye gari ya tafi kasuwarsa, ya je bai sayar da komai ba kuma ya dawo. Gobe kuma zai ce kai je ban sayar ba, amma ka zai fa koma. Gaskiya. To waɗannan abubuwan ne mutane ba sa so. Ya fi son kurin fashi idan ya fito, kuɗin ba wai kaɗan yake buƙatar su ba, ya dinga jin su kamar da bakin yake da buƙatar su, kuma da yawa su ta zuwa kuma ba yankewa, ba tare da kuma ya sha wahala ba. Kamar dai maganar na faɗa a baya, bai gaji bane zai huta, wanda kuma ba haka za a yi ba. Kana da buƙatar ka aiki sosai, sai ka koma gida sai ka huta, gobe ka ƙara fitowa. Wannan abubuwan ne da mutane suka gara. Za ga kamar daga satin da ya gabata akwai su kafofi da suka faru, babu da duk na ma dan kaka ma sunayensu, wanda idan ka je ka duba ka kalli waɗannan abubuwan sun haɗu a idan ka kalla sun haɗu. Ba guri bane na siya da siyarwa, ba siya ake ana siyarwa ba, magana ake ta ka kawo kuɗin ka ninka maka su. Mutane a ringa kula da irin waɗannan abubuwan, ba siya za ka siyar ba, kawai ka kawo kuɗin ka mu ƙara musu yawa. Yawwa in ka kawo wannan kuɗin, kamar kai ne ka kawo magana asara a tunanin, kamar kai ne misali za a ce maka kawo omo ko sabulu a jarka, in aka kawo shi sai ka ce to mu mun zuba bukatar mu zamu maka kumfa da sabulun, kuma wannan kumfan ka ɗebe ta za ka koma kai wanki, kai ka san ba zai yi ba. Gaskiya ba. Za a ibi wannan sabulun naka a kada kumfa duro guda da shi, kuma wannan kumfa ba za ka iya komai da ita ba. To gara ma ka rike wannan sabulun naka ringa cuɗawa a hankali har ka wanki, za ka ga cewa ka wanke kayan babu daɗewa. Gaskiya. To waɗannan abubuwan mutane ya kamata a ringa lura. Akwai hanyoyi kuma da za ka ga cewa sun yi kama da gaske, abin da kira investment, da suna wannan abin ake yaudarar mutane. Akwai investment da ka kalle shi za ka tabbata hannun jari kenan. Hannun jari. Akwai wanda in ka kalla ka san kasuwancin ake. Ni da zan ce Mara Rabi ka kawo kuɗin ka za mu buɗe gidan talabijin Africa TV. Kuma da na karɓi kuɗin Mara Rabi muka buɗe wannan gidan talabijin, gashi al'umma suna kallo, sai na kuma da na ce Malam Safila kai ma ba ni kuɗin ka, za mu ƙara saboda kayayyakinmu na haske ko kuma gurin da muke cikin zai kaɗan, za mu ƙara na hannun jari ne. Kai ka san ya kama da gaske, za ka iya aikata shi. Gaskiya. Sannan za ka iya zuwa maybe wani abokinka ne ko wani misali ba ka ma san shi ba, ike ɗan yin kasuwancin, amma idan akwai yadda za ka iya bashi hannun jarin, i fara da wannan al'amarin
kai ka dinga samun wani abu daga ciki shi yana samun wani abu daga ciki akwai wani abu da mutane ba sa yi wala awal dan ba da minti kadan ina so in kai ka wani gudu ana ta ce min lokaci yayi ban san wannan kasuwar buga da zaren nan ya kamata ta zama shiri ne mai zaman kai gaskiya dai saboda mutane da yawa ban sani ba ko na ba su labarin yadda ita karan kanta ma kasuwar gada zaren ake hada ta to yanzu ban sani ba ko Allah zai sa sati mai zuwa ko kuna da lokaci sai mu zo mu ware lokaci mu tattauna akan irin wannan gadojin zaren nan da irin mutanen da kila har da samfurin wanda suka fada ciki da dabarun da aka yi musu da irin dodon bangon da aka yi musu saboda shine zai sa wasu insha Allah daga baya ma kila za mu dan nemo mu ji kila wanda Allah ya sa suka dan faffada mu dan ji daga bakin su ya sai mu ci gaba da yi fatan to masu kallon mu kasancewar lokaci ya mana kuma gashi mun dauko jawabi da fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri a sati mai zuwa a nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dandalin matasa shiri da matsaloli da magance su da kuma nuna fasararsu a bangaren rayuwa. Dandalin matasa shiri da matsaloli da magance su da kuma nuna fasararsu a bangaren rayuwa a Afirka TV3.